Ba wai za mu yi magana akan Big Cousin ba ne, ba za mu yi magana akan Haidar ba ne, sannan ba za mu yi magana akan Hamid ba ne. Ku dakata a cikin wannan bidiyo, ku nutsa da sauraro, ku ji akan abin da za mu yi magana. Da farko muna so mu ji irin yanayin da zafin da iyayenta suke ji a matsayin yarsu ta Kamala da suka gaza sama mata miji na gari. Yar tasu da take Kamala, mahaifinsu da yake dattijan mutum mai dattako tare da mahaifiyarsu sun gaza haƙuri a cikin zuciyarsu har suka fusata auren nan na yar tasu ya mutu. Me yasa duk wannan abubuwan da suke faruwa har yanzu Maimuna ta kasa cire tunani a cikin ranta? Ba kowane lokaci ne zai sa mace a karon farko idan mijinta ya sake ta ta ji ta samu farin ciki da nishaɗi ba. Bugu da ƙari, mijin da ta aura fa ta san halinsa a baya. Wannan ne isa mijinta mai suna Haidar Iyuf ya aure ta saboda ta san halin Hamid yaya iki, amma gashi kaddara ta kai ta gidansa. Mahaifanta ko zafin da suke ji ba zai misaltu ba. Dukkanin wanda aka ce yarsa tana cikin irin wannan mawuyacin halin, to fa Allah kaɗai ya san irin kuncin da suke da masifar da suke ji a cikin ransu. Bugu da ƙari, ita mahaifiyarta ma har ka mata ziyara ake ta munafurci domin a zo a ga yarta a wani hali take ciki, shin da gaske ta fito ne ko bata fito ba. To ga yarta ta dai ta yi aure, amma auren nan kusa a ranku ciya ba farin ciki bane, ba alheri bane, tunda har sun fara sa'insa tsakaninta da mijinta wanda take ganin ta bar wancan gidan ta koma wannan da niyyar cewa za ta samu farin ciki. Amma abin da ya fara biyo baya shine tanka masa da take tun a karan farko saboda rashin addini da kuma tsayawa yi ibada inda Allah subhanahu wata'ala ya tanaja. Shi ko mahaifinta mutum ne wanda yake baya saurin son shiga cikin rigima. Ko da a ce ina shiga cikin rigima, za ku ga ina tsoron ice zai je shigo da kansa. Ya fi so sai dai in ya ga abu yayi tsanani yayi tsamari tukunna isa kansa a ciki, saboda mahaifi ne mai dattako. To idan yarsa ta fito, kuna ganin inda mahaifinta ko yake da tsanani, idan yarsa ta fito a gidan Hamid, mahaifinsu ko zai yadda cewa laifin na yarsa ne ko kuwa ba zai yadda cewa laifin na yarsa ba ne, tunda shi ma mutum ne namiji kuma mai dattako, zai ga a ransa cewa kamar laifin yarsa ne yasa ba ta iya zaman aure, take ta soki burutsu, take ta yawan fita daga gidan mazaje. Zai dinga cewa ayi haƙuri ayi haƙuri. Wannan haƙurin da za a dinga ba mutanen da suke kallon shirin shi zai sa mutum ya dinga jin hukunci a cikin ransa, saboda za a ga mahaifin ya kasa ɗaukan hukunci a kan kari, ya kasa ɗaukan hukunci lokacin da ya dace, lokacin da yarsa take buƙatar sa, kamar ina nema ya guje mata. To shi kuma suwaye alwalan Hamid? Sannan idan an je an samu alwalan Hamid, yaya za a ƙare tsakaninta da kuma alwalan mijin nata wanda yake baya sallah? Kun ga shi ma fannin sabon kallo ne jama'a.